Ga baba azumi, sarauta aka baki? A madadin yan uwana mata muna godiya da mai girma gwamna bisa injin markaɗe da ya raba mana a ƙarƙashin wannan ma'aikata. Haka yake. A jihar Katsina. Ni na sani idan ci a tambayar ne ma za ta ci to. Ko zai whoop da ni. Wallahi kinyi. Kinyi. Wallahi. Kawai dan na fito daga gidan talaka. Wallahi kana. Wannan duniya za ta fashe. Sai ka ji ana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To yanzu ke ne? Kika zo ke ne kika je gidan sarkin ki. Wanda ke auren Allah. Ko ba haka ba? Kika je gidan sarkin ki ke faɗan sarki aure. To shi kuma sunansa Audu. Ko amma Audu inkiyansa ana ce masa Audu ubanki. Da aka zo aka ce sarkin ki ba da sunansa sai kika ce ai sunan sarki na mai auren yata Audu aka ce a suna na biyu kuma yana da yawa da shi bai iya rubutu ba ana so ki rubuta ya za ki ce. Uwanka. Ubanki je za ki ce. Sirikinki ne shi sunansa Audu ubanki. Yawwa, to ni ma bari ba da na labarin. Na dan Fulani. Dawa. Na? Dan Fulani dawa. Ya muri. Da za ka mu. Ai kun san kasuwa ona ce. Wannan ba wannan duk yara ne ai ba su je ba. Ko ba je ba. Ai wannan dogon yawo su kofar da zara. Kasuwa ona ce tana cin wuta. Saboda haka dan Fulani nan farkon zuwan sa ona ce. Saboda haka da motar nan doguwa na zero ta raga ne ta. Ta tsaya. Kana gina tana tsayawa saboda ga duk iya wurin nan ta cineke. Saboda haka sai abokin tafiya zai ce dan Fulani wani yake faruwa a kan wuta take ce. Sai ce amma dai ana sa ba wanda ya kone ce ai ina ji a kowane yaro cineke mai zai ya cinta mu cineke amma da wani suna cin ka ba ruwa na abin da ya mai ke nufi da cineke yana cewa Allah ke nan wannan Fulani bai gane ba sai ce cineke ne ke tuka lalata na kuma ana da jawo ga labarin dan garba dan garba yana da aku yini take ta sana abun ta mallan alhaya ko wai gulma to surutu ce ba dare ba saboda haka dan garba ya shiga talauci ba garba da ya ce akwai laraba da suke neman abu to wanda take magana kuma za a siya da kuɗi masu yawa dan garba zai sai dan garba ya dauki abu ya je gaban larabawa saboda haka aka ajiye abu saboda haka dan garba ya mata duk abin da yake mata dan ta surutu sai bum kaga balarabe ba zai ba kuɗi ba haka a kare larabawa suka tafi dan garba ya dauko ta ka gida yana ajiye ta a gida sai ta ce dan garba aka yi magana na ki ko ce uban ki na biyu ai ne da rasa bige ta aka zo mu ki wani ba ba azumi shiga. Mun zo muna aiki. Ba ba fulata na bace ko yadda ba fulata na ce da ta yi fulatancin yadda ya kamata ni da yake Bahaushe ya ce ba gacin nan Hausa yadda ya kamata ba ba fulata na bace ta gaya muku usulinta Sai da aka ce kin iya ta ce ashe. To, ho, jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad, kilishin laure. To masoya kamar yadda aka yi muku alƙawari yanzu aka fasta fim ɗin rasa kunya ɓeran danga tana kasuwa. Kuma wannan fasta yanzu haka tana wajen 'yan downloading masu kallo. A je a bibiya a je a kalla.
wannan fim yana zuwa duk ranar Lahadi karfe 8 na dare. Yanzu haka muna da episode 6 akan wannan tasha mai albarka. Fim ɗin nan naku mai farin jini masoya da abin da muke don ku muke. 'Yan downloading kamar yadda kuke ba mu haɗin kai, ku ci gaba da ba mu haɗin kai, mu ci gaba da ba ku nishaɗi. Muna neman abinci tare da ku. To, 'yan downloading ga fasta, kuma fastan nan ba za ka same ta a hannun kowa ba sai hannun Kamal ɗan Basaja, shi yake raba wannan fasta. Ɗan downloading in kana buƙatar wannan fasta, lambar da take jikin bidiyon nan ka kira, za ka samu fastar rasa kunya ɗeran danga. Don haka masoyanmu ba zan ce komai a cikin fim ɗin nan ba, in je ka kalla za ka tabbatar da abubuwan da ake faɗa. To, ƙaƙa wannan fim rasa kunya ɗeran danga, wayo Allah na, wanda bai gani ba ya je ya kalla. Yanzu haka yana nan akan YouTube ɗinmu, DZ Hausa TV. Mun gode masoyan. Sai an jima.